yin Allah na ƙwarai da wulaƙanta iyaye. Ka yi ƙoƙari ka danne abubuwa guda uku: fushi da sha'awa da maganganu waɗanda suke yawo a zuciyarka. Ka nemi abubuwa guda uku: gafarar Allah, ilimi da kuma hikima. Ka girmama mutum uku: shugabanka, malaminka da mahaifinka. Kada ka yi rigima da mutum uku: shugabanka, malaminka da mahaifinka. Mutum uku ka ƙaunace su: da mahaifiyarka, da matarka, da ‘yarka. Mutane uku da mutane ba sa ƙauna: mai kuɗi marowaci, talaka mai girman kai, mai neman rigima ba tare da dalili ba. Halin manya abu uku ne: yin afuwa ga wanda ya zalunce ka, ka bawa wanda ya hana ka, ka sada zumunta ga wanda yanke maka. Allah ya ba mu ikon aikatawa. Wassalamu alaikum.